ya ga alaka da take tsakanin na da shi amma yana tabbatar maka cewa alaka ta da mai martaba sarki a matsayin sa na dan uwa tana nan kuma kamar yadda nake faɗa lokacin da mahaifinmu Allah ya dauke shi ya zama sarki ka je ka bincika ka gani dukkan gudunmawa da zan bayar domin Allah ya taimake shi ya kafa daular sa ya ci gaba da mulki na baya saboda idan zamani ya kawo ni kuma Allah ya bani wani abu bana tsammanin zai zama da goyon bayan wannan